Hausawa sun ce da damarka kake damawa. Yi amfani da damarka kaka zamo mai nadama tun kafin damar taka ta kubuce. Shi yasa ake kira ga al'ummar mazabar Kwantagora, Ushishi, Mariga, Mashegu da ma jihar Neja gabaki daya. Kira gare ku da babban murya daga Honorable Abdullahi Idris Garba mai sola cewa ku yi kokari ku mallaki katin zaben ku na kada kuri'a. Ku yi hanzari don sai da kuri'ar ku za ku iya zaben ra'ayin ku. Shi yasa dan majalisar ya sanar da al'ummar sa musamman mata cewa za a fara raba katin zaben daga ranar Litinin 12 ga watan Disamba ta shekarar 2022, sannan kuma za a rufe a ranar 22 ga watan Junairu ta shekarar 2023. Sannan kuma jami'ai na nan suna wayar da kan al'umma kan yadda ake kada kuri'a. Gyara kayanka dai bai zanto sauke mu raba ba. Wannan sako ne daga Honorable Abdullahi Idris Garba, jagaban Kwantagora. Mu abu da muke ba